yau fa birni zan koma zan auri Zainab Sambisa. Gala boy ka dau shirgi fatan ba hijira za ka yi ba. Tafiya zan yi mai amfani dan tsaro ba tsoro ba. Tafiya binnin nan ce dai ta taso yau ba zan zauna ba. Dan nema farki da Zainab mun aure har ma kuma mun saba. Na yi kuɗi na sai mota na sai gida ba ta baba. Shi yasa na ce yau sai birni zan je ga Zainab Sambisa. Kai dakata gala boy dan ka haukace na fuskanta. Kana cikin gatan ka kai burin ka sai ka tozarta. To banda kai Zainab Sambisa ta yaya ma za ka ganta. Ni shawara ta gala boy ka canza sabon labari. Na gane 'yan ƙauyen nan kun cika hassada ku wallahi. Ina ruwan ku da ni ne ko wani ku na bi na bashi. To kai Audu shi ya je mana mu addu'ar mu Rabbi ya fishe shi. Aminu na gode ma kai dai kafu wancan ɗan tsirkun. Barkan ku dai ya aiki malam ɗan tsaya ka ji labari. Na zo neman motan Jos ne kuma ka ga ina sauri. Mota nake so mai kyau sosai wanda ba a yin turi. Farkon zuwa na kenan kadda dare ya mun kai fuskanta. Dan dakata ka same ta kai ne cikon mu na fasinja. Dan Allah direba kai ba ka sauri ko kuma bakka da tayu ne. Kamar kana tsoron mota ko da direban sabo ne. Wannan irin lallabawa to ai man kama sai ya kone. Dan tsaya dan Allah ko tashi kake so miyo ne. Ba tashi nake so ai ba amma na fi so ai sauri ne. Tafiya kake sassarfa ni na zaci keke na pep ne. Fulata zanje soyayya gurin ta Zainab Sambisa. Kai na gaji amma ba komai zanga Zainab Sambisa. Dan dakata dan Allah ko ka san wannan dan ban amsa. An ce tana birnin Jos komai ka sani da mazauninsa. Ni na baro ƙauye ne mu fa garin mu kwai arhar masa. Dan dakata kai hauka ne ko kuma aljanne kanka. Murne ka zo ba ƙauye ba ka dangana da masaukinka. Lalala ni bako ne ban san ko ina ba abun nan. Ya hattara ka kulawa kar 'yan garkuwa sai bandarka. Na shiga uku na lalace yaya zan yi a birnin nan. Allah baiwar Allah kin san jaruma 'yar Sambisa. Na sha wuya na sha duka akan ganin 'yar Sambisa. Kuma gashi binnin ba daɗi ba zogale kuma ba masa. Abin kamar da wuya malam ganin ta Zainab Sambisa. Gidan mu dai da ita amma in sana kai ka gaban busa. Kina buƙatar ne miki busa sai ki nemo algaita. Kai dan tsaya bawan Allah zan so batun ka fahimce ta. Akwai alamar wannan yarinyan tana yankin nafin. Wai me kake magana malam? Inda batu na silalla ne aikin riga kin same su. Gasa amma buri na ki gaini gun 'yar Sambisa.